Assalamu alaikum. Ku yi dariya, ku sha dariya kuma ku yi share. Bari in gaya muku wani abu yau. Kun san abin da an kai yau awwano sojawan Macron waɗanda ya ce zai kai Ukraine. Ya debe dan abu cikin su ya zo ya kai Ukraine. Wanda sun ka zo sun ka hara halbe da sojawan Rasha kawai an ka barbara musu wuta. Billahi lazi. France ta san ba ta zo Mali ko Niger ko Burkina ba. Ta zo inda an ka sha karhinta. Gashi na image na kaha mu. Don imagine da suna da yawa in na kaha su advertisement za a bani guda ne zan azamu gashi nan ku diba ku gani sojawan France an yi bombardin su a Ukraine an kare da waɗanda sun ka shiga dama Rasha ta hwadi ta ce duk wanda ya shigo insha Allah za mu share shi duk wanda ya shigo cikin Ukraine za mu kare shi vraiment respect Putin na fa kamar da kalkin Allahu akbar